تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليا كبيرا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدساكة هدوة وانا مسلاتي مع البركة مسلاتي جمعة أنا بروفيسور أي غوندو dake anan sabo unguwa Arkilla a jihar Sokoto inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace shekara cikin watan Ramadan yau ɗaya ga watan Ramadan yau Alhamis ɗaya ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yadda Allah ya saba tara mu a wannan masallacin ga ya tara mu a wannan shekara shekarar ce mun yi cikin temporary kuma wannan shekara Allah ya bada iko wasu mutane jajirtattu sun gina wannan masallaci muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya ƙara mu dukiyarsu albarka wannan aikin ya isa ya nuna maka cewa ashe ba sai an jira gwamnati ba da yawa sai a ce gwamnati ya kamata ta gina gwamnati ashe akwai wasu mutane mutanen unguwa ne da su da abokansu da ƴan uwansu
suka taru suka gina masallaci gaya masha Allah gwanin ban sha'awa Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya sa wannan masallaci ya ci gaba da zama santa dake amfanar da al'umma a koda yaushe kamar yadda muka saba a kowace shekara muna gabatar da tafsiri a cikin wannan masallacin bana ma da yadda Allah ga mu mun zo muna neman taimako ne muna neman agaji ne na bamu iya ba bamu da karfi bamu da dubara sai tashi muna roƙo Allah ya bamu iko ya bamu karfi ya bamu dabara muna roƙo Allah ya bamu ikhlasi da mai yin tafsiri da mai jan baki da masu IT da masu saurare da in committee wajibi ne kowa ya yi saboda Allah kowa ya yi ikhlasi duk wanda ya samu cikin zuciya ta akwai wani dalili da yake so yake sa yake zuwa tafsiri ko don a ce ya iya ko don a ce ya sani ko don a ce ya iya jan baki ko ya iya fassara shi ko don a ce ya iya doka ko don a ce ya iya kaza ko don bari in tafi don kaza to yayi aikin banza kuma aikin da zai ja ma kai ne wutar jahannama duk musa hadisi Abu Hurairah wanda ke cikin sahih Muslim wanda ya tafi inda sayyidina Muawiya radiyallahu anhu yake bashi labari yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari ya fadi ya suma har so uku ga na hudu yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari cewa mutum uku da za a fara sa wutar jahannama cikin su akwai mutum da Allah ya ba ilimi ya bashi qur'ani ya koyar da shi dan ji lahira Allah ya ce mi kai min bayan ya tuna mai da ni'imomi nai yace na karanta qur'ani na koyar da shi saboda kai Allah ya ce ƙarya kake kai ne domin a ce ka iya kuma an ce tun duniya sai a umurtai a jashi a fuska ta har zuwa wutar jahannama kun ga akwai hadarin gaske ya kasance wani aiki da ake saboda Allah ka yadda shedan ya sa kai don ka samu kuɗi ko don ka samu suna ko don a ce ka iya ko don a ce ka fi wani iyawa ko don wani abu da ake na duniya bayan ya gama sai sayyidina Muawiya radiyallahu anhu yace lalle kai gaskiya Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura yace lalle Allah ya ce duk wanda yake son mai gaggawa wanda yake son duniya zamu gaggauto mai ciki abinda muka ga dama ga wani abinda muka yi nufi ga wanda muka ga dama sannan mu mai da wutar jahannama ta kasance ita ce makoma tai yana dandanar ta yana kaskastacce abin kaskastawa kun ga akwai hadari sosai mutum yayi aiki wanda ake yi saboda Allah ya yi shi saboda duniya don haka ku yi tarwo ku Allah ya ba ku ikhlasi mu yi tarwo ku Allah ya ba mu ikhlasi na sha fadin dun mai saurarin karatu na addu'a ɗaya nake so yayi min ta cewa Allah ya bani ikhlasi ya sa don shi ake yi Allah ya karba ko baki abin da nake bukata kenan ko da yaushe in ka tuna da ni ya akwai wata addu'a da zaka yi mini ya mai addu'a Allah ya sa saboda shi nake yi Allah ya tafiyar da shedan cikin zuciyata Allah ya sa kada shedan ya zo ya sa in yi saboda wani abin duniya ko don ayaba ko don a ce na iya in kai haka to ka biya ni kuma na gode kuma na fata Allah ya karbi addu'o'in mu gaba daya ɗan uwa bayan Allah mun zo Ramadan ba karamin ni'ima bace da falala Allah ya kawo ka watan Ramadan babu shakka mun yi tafsiri da wasu ƴan uwa a wancan shekaran ko masu tahowa nan ko waɗanda ke saurare a gida waɗanda Allah bai ba su dama suka kawo wannan shekara ba ba karamin falala bace Allah ya baka dama ka kawo wannan shekara daga wata shekara kai azumin watan Ramadana wannan bautar Allah da kake yi da sallah da kake yi da azumi da kake yi da sauran ayyukan ibada da kake yi na shekara daya to ka yi falala bisa ga wanda ya rasu kafin kai falala da tafi tsakanin sama da ƙasa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yace don shi annabi sun sai yace khairun nasi man qala umruhu wa hasuna amaluhu mafifita cikin mutane shine wanda rayuwa ta tayi tsawo aiki ne yayi kyau idan rayuwarka tayi tsawo aikin ka yayi kyau duk kowace shekara kana samun wata falala da kai da mutu aka haife ku shekara daya sai yayi shekara 50 ya rasu kai ka kai shekara 51 wannan shekara daya abinda kake na ibada abinda kake na bautar Allah abinda kake ya yi falala nesa ba kusa ba bisa ga duk ibadar da yayo a cikin wancan shekara 50 idan bai samu wannan shekarar ba don shi ake so a samu tsawon rai ana ayyukan ibada na bautar Allah akwai hadisin da nake karantawa kowanne shekara wanda bana ma zan karanta muna wannan hadisin da Ibnu Majah ya ruwaito da Tirmidhi da isnadi Hasan daga Talha bin Ubaidillah wannan hadisin zai nuna muna irin falalar wanda ya riski Ramadana da irin ladar da yake samu da fifiko nai akan wanda ya rasu bai riski Ramadana ba koda wajen jihadi fi sabilillah ne ya rasu koda jihadi ne aka je aka yi jihadi wani ya rasu yi shahada sai kai ka kai Ramadana bai kai ba to ladar da kake samu ta fi tashi
إمام ابن ماجه في دوانا حديث انتهي قالها ابن عبيد الله قالها يتي أن رجلين قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسو متنبيو سنزو عند النبي صلى الله عليه وسلم da suka zo sun sauka inda Talha ne Talha bin Ubaydillah wanda yake cikin asharatul mubashshiruna bil janna inda shike suka sauka wa kana islamuhuma jami'an tare suka musulunta su biyu rana daya suka musulunta tare wa kana ahaduhuma ashadda ijtihadan min sahibihi dayan su sai kasance ya fi kokarin ibada akan dayan wacan dayan yana ta kokarin ibada da bauta fiye da dayan fastu shida kuma fagazal mujtahidu minhuma wannan mai kokarin ibada wanda yafi dayan sai yaje yaki fi sabilillahi fastu shida sai ya samu shahada thumma makasal akhar ba'dahu sana sannan dayan wanda aka fi ya kokari sai ya tsaya bayan wancan har yayi shekara daya yana raye thumma tufiya sannan ya mutu ya rasu irin rasuwa ta ba wajen jihadi ba qala dalhatu sai dalha yace fara'aitu fi ma yaran na'imu ka'anni inda babil janna sai Talha bin Ubaydillah da yayi ya zama mai masaukin su sai yayi mafalki ga ya bakin kofar aljanna wa kad kharaja kharijun min aljannati wani ya fito daga cikin aljanna fa azina lil ladhi tufiya li akhar minhuma sai ya ce wanda ya rasu daga bayan nan wanda ya kara shekara daya wanda ba wajen jihadi ya rasu ba wanda ba shike da kokarin ibada ba sai aka ce ya fara shigowa aljanna thumma kharaja bayan ya shiga sannan wannan mutumin ya koma fituwa fa azina lil ladhi stushida sannan yayi izni ga wanda shi ya fi kokari kuma shi ya shahada yace shigo daga baya thumma rajaa ilayya sannan ya koma dawa inda nake na ukun su fa qala li sai ce mai irje kai ka koma fa innahu lam ya anilaka ba'du kai har yanzu lokacin ka bai yi ba watan kai kana da rai mafarki ne kai har yanzu baka mutu ba lokacin shiga aljanna ka bai yi ba فأصبح طلحة يحدث به الناس sai Talha da yayi gari sai dinga ba mutane labari cewa bakin nan da ni guda biyu kunji kunji da akai kunji mafalkin da ni fa ajibu li dhalik sai mutane suka yi ta mamaki fa balaga dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai labari ya kai ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace min ayi dhalika ta'jabuna ni a cikin wannan labari me ba ku mamaki قالوا يا رسول الله سكت يا من زن الله هذا كان أشد اجتهادا ونن فشي فقوك أي وجن إبادة ثم استشهد في سبيل الله سنة يسا مشهادة وجن أك كلمة الله وجن ياكي ودخل هذا الجنة قبله أما سيغا ونن دي رسول غبايا ياشغ الجنة كافنشي فقال سي النبي صلى الله عليه وسلم يتشي أليس قد مكث هذا بعده سنة shin wannan ba ya tsaya baya ne shekara ɗaya yayi kafin ya rasu ba alubala suka ce haka ne ya manzon Allah shekara shi ɗaya kafin ya rasu wa adraka ramadana wa samahu fa samahu kuma ya riski a ramadana ya azumci watan ramadana alubala suka ce eh lalle yayi azumin ramadana bayan wancan ya rasu wa salla kaza wa kaza sajada fi sana yayi sujuda kaza cikin shekara yana ta sallah kullun yayi sallah biyar alubala suka ce haka ne ya rasulullah قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي صلى الله عليه وسلم يتشي فما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض أبين داس أكانين سيافي أبين داس أكانين سما دا كسا سبر أيا سامو جنكيري نياي أزمي رمضانا فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض أبين داس أكانين سيافي أبين داس أكانين سما دا كسا سبر البركة يا سامو رمضانا يا أزمي رمضانا saboda albarkat yayi sallolin shekara baka ba karaman ni'ima muke ciki ba wanda ya wajaba mu yi ta gode ma Allah da mun kawo wannan ramadana ko wani ramadana ya zo ka kudu ta cewa ba za ka kai wani ramadana ba don ka kara ijtihadi ka kara ibada cikin babban abin da ya sa yi wancan yafi wancan falala domin ya azumci watan ramadana don haka kai ma Allah ya kawo ka azumin watan ramadana ka kyautata niyya cikin kyautata niyya kada kai maganganun da basu dace ba ko an yi zafi Allah kake wa azumi yanzu inda wanne kake wa lebaranci yayi zafi sai kace wallahi an yi zafi yau da aka kara ma kudi amma shi wanda kake wa azumi yafi ka sani bai kamata kai mai complain ba don kana bawa nai ne don ka zo lokacin da ba a jihadi ba a yaki yakin Badar cikin azumi aka yi yakin fatahu makka cikin azumi aka yi kaga duk jihadi ne yaki ne da takobi non shi wasu suke dauko hoto sai su ce musulmi shekara ta biyu bayan hijira
wata shekara ta biyu aka yakin Badar sai an nuno hoton ga sunan suna jihadi sai a ce musulmi shekara 1400 bayan hijira sai an nuno su kakashin ice kowa na barci cikin azumi wata wayancan cikin azumi sun fita sun yi jihadi mu kuma cikin azumi sai dai mu shiga inuwa mu dinga samu jikin mu ruwa kowa ya samu mutane har banki suke zuwa ba transaction za su yi ba saboda kawai akwai AC a banki sai kawai mutum ya je ya tada bill ta yana kawowa waina wa ɗan banki wayo kamar transaction zai yi kawai ba abin da yake so illa dai ya sha AC da a cikin banki ala kulli halin kai kokari wajen azumin yanzu watan azumi ya kama mafi girman ibada da zakawa Allah shine kai azumin shi azumin watan Ramadana mutane wajen mu alhamdulillah sun saba suna azumin watan Ramadana amma akwai wanda shedan ke zuwa yayi mawahayi azumin Ramadana an Sakkwato da irin jahohin da a kusa da mu shekara 7 da suka wuce zuwa yanzu cikin tsananin zafi ake yi sai mutum ya kasance tun Ramadana da ya wuce bai koma azumi ba tun wancan Ramadana bai koma azumi ba bai saba da azumi ba ya mance da azumi ga zafin rana da ya ɗauki azumi ya kai 12 na rana ya ji ciki ne ya fara zafi sai ya naɗa kai ne abu biyu na farko ya naɗa kai ne likita ya ce wallahi ya gano ulcer ga rai na biyu na kai ne mallami ya baka ne fatawa kisuwa zai yi wannan ba daidai ba ne wannan zafin da kake ji kowa na ji nai daurewa yake yi hakuri yake yi duk wanda ya azumi jihar Sokoto yana ji nai sai dai dauriyar wani ta fita wani zaman wani namiji ya fi zaman wani namiji zuwa da haka kakka yaki ka ba kanka fatawa don haka anan ina kira ga mutane masu kukan ulcer su ji tsoron Allah ko in kana iya azumi sai kai azumi da kakka nada kanka likita kace ka gano kana da ulcer kuma ciyawa za ka yi sannan kuma ina ka samu fatawa mai ulcer ciyawa yake yi babu wannan fatawa ta cewa mai ulcer ciyawa yake yi sannan mata masu ciki da masu shayarwa in suna iya azumi bi ijma'il ulama'i azumi za su yi kai yanzu kawai kina da ciki ko kina tsammanin ciki ko ciki ya fito kawai sai ki ce maka ki ciyawa za ki ki ce maka ki baki iya azumi a'a inda kowa babu sabani da mai ciki da mai shayarwa in tana iya azumi azumi za ta yi in ba ta iya azumi ne an tabbata jaririn zai cutu ba ki iya azumi ba kin ji ya buge ki bane a'a yana bugun kowa kowa yana jin wannan zafi kuma annabi ya ce ajaruki ala qadari nasabiki gurgudun wahalar ki gurgudun ladar ki haka yake yanzu ka'ida ce gurgudun wahalar ka gurgudun ladar ka wanda ya azumi yana cikin AC zamanai da wanda yana ce yana lebaranci yana neman abinci wancan ya fi wahala to ya fi lada saboda wahalar da yake yi ka'ida ne aikin ibada in ba bid'a ka kekero ba in ba bid'a ka kekero ba to wanda ya fi ka wahala ya fi ka lada haka ka'ida take amma in ka kekero bid'a ka kara ma kanka wahala akan wahala to wannan kuma babu lada annabi ya ga wani kana ta sa mai yace azumi yake wa annabi yace Allah bai niyya ya azabtar da ɗaya daga cikin ku ba ya kare azumi lokacin tafiya ne yana lokacin tafiya yana azumi don haka ka'idar da nake so in bayyana a nan shine mai ulcer da mai rashin lafiya duk rashin lafiya ce ta ulcer Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar duk wanda adda rashin lafiya ko ulcer ta ko wani rashin lafiya ne zai ranka ne idan ya ji dama mutane guda biyu ne kawai ke iya ciyarwa akan rashin lafiya na farko wanda ya yi tsufan da ba zai koma matashi ba yanzu misali mutum ne shekara shi 85 ba ya iya azumi ba a cewa ka bari in ka dawo shekara 40 ka ranka zai dawo shekara 40 ba zai dawo ba don haka ya tsufa su ne ake cewa alal ladina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin ko kuma wanda rashin lafiya ta likitoci sun tabbata ba zai ji dama ba daka ulcer gare ka an ji shekara ka nawa shekara ka 25 shekara ka 28 shekara ka 32 likitoci za su ce ma ka daina cin yaji ka daina shan mai ka daina kaza ka daina kaza ka dinga shan magani zaka ji dama ko bayan shekara uku ne in ka ji dama zaka mai ta azumin shekara uku zaka ranka magana ciyawa babu ta shekara ka 50 dai shekara ka 52 shekara ka 45 ulcer gare ka aje likita an ce tabbas ulcer ka bata jin dama sun yanke maka yanzu mutuwa ɗaya kaka jira don haka ka rubuta wasiya kana jiran mutuwa ɗaya to yanzu ka ciyar amma an ce a za ka ji dama in ka tsare magani kaza in ka yi kaza babu ciyarwa gare ka ko ka ciyar in ka ji dama sai ka ranka saboda ba ciyarwa ne akan ka ba kauɗi ka yi na ciyarwa yanzu mutane sun shiga ciyarwa da yawa kawai mutum nan take sai ya ce ban da lafiya ciyarwa nake to ada ma rashin lafiya ba a ciyarwa an ba da lafiya Allah ya faɗi rashin lafiya ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin sai ce fa iddatun min ayamin ukhar
rashin lafiya ba ta sa a ciyar sai rashin lafiyar da aka tabbata ba za ka warke ba. Likita ya ce wannan kansa taka lalle lalle ba za a warke ba bakin ijtihadin mu. Likita ya ce wannan rashin lafiyar taka ulcer taka ba za a warke ba. To wannan kana da dama, kana da dama ka ciyar, zaka muji tsoron Allah mu yi azumi. Baka bauta ma Allah cikin wannan watan da wani abu da yafi azumi ba, domin cikin wannan watan ya wajabta azumi. Don haka cikin wannan watan ya kamata a ce kayi azumi. Faman shahida minkum shahara bai da option illa guda falyasumhu. Duk wanda yana gari aka ce watan azumi ne a garin nan, to shikenan dole sai ya azumci wannan wata, sai ya azumci wannan wata na azumi. Bancin wannan cikin ibada mafi girma da ake cikin wannan wata akwai sallah. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi qiyamu ramadana, yayi tsayuwar ramadana, yayi sallah a cikin kowane dare na ramadana, yana mai imani da Allah. Ba wanda zai je ya dauka ya selfie ya ce ga mu yau mun fara tahajjud, limamin mu yayi kaza, sai ya kai asai yana tarawih. A'a, imanan yayi ne saboda Allah. Wa ihtisaban, yana neman lada inda Allah. Watan dadewan nan da ake ana jinta noshi ko ga azumi, Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban. In ka ji wannan zafin ranar, maimakon ka ce ulcer gare ka zaka aje, sai ka nemi Allah ya baka lada. Sai Annabi ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mai tabargazar da yayo baya. Ka ji tabargazar da kayo tana da yawa fa, kai ka sani ni na sani abubuwan da muke na sa man Allah yawa gare su, sakin layi da muke yawa gare shi. To yanzu ga gabasa kawai kowane dare na ramadana a samu kayi sallar dare ciki. Me kai sallar dare ka zo ayi da kai? Annabi ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman har liman yayi sallama assalamu alaikum, shikenan ya samu qiyamul layli. Don haka wanda ya tsaya aka yi raka'a 11 aka yi shafa'i da wutu har 11 da shi ya tafi gida, yafi wanda ya an kawo shafa'i da wutu ya ce sai karshen dare. A wanda yayi tare da liman yafi wanda ya basu har karshen dare shafa'i da wutu. Saboda me? Saboda shi Annabi ya tabbatar da ya samu qiyamul layli. Ka tsaya tare da liman, abin da ke sa wasu sai suke bari mu juya sai mu yi sallah a karshen dare, dalilin su domin karshen dare ya fi falala haka ne. To amma ga ya maka ibadar sallah dai aka yi karshen dare, in ka tashi karshen dare sai kai ta istighfari kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asari hum yastaghfirun. Ana istighfari karshen dare, ana karatun Qur'ani karshen dare, ana salatin Annabi karshen dare. Akwai ibadar da yawa. Ka riga ka yi shafa'inka da wuturinka tare da liman, karshen dare sai ka tashi kai karatun Qur'ani, kai salati, kai istighfari, kai wani nau'in ibada. Amma wanda ya tsaya tare da liman yafi wanda ya je gida. Don haka ku kokarta ku yi ta sallar tarawih, ku bari har sai liman ya sallame ku tafi. Yin ta 11 yafi, domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma samun fallar sallar dare. Amma kauli mafi inganci ko wanda ya fiye da 11 babu laihi. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa man vanna anna li salatil layli haddan faqad akhta'a. Duk wanda ya tsammanin sallar dare tana da iyaka to yayi kuskure. Wanda ya tsammanin raka'a kaza dai ce to yayi kuskure, ana iya yi ko nawa aka yi, sai dai tsayawa akan 11 yafi. Wannan magana ta Ibn Taymiyyah ita ce mazhabar jumhurul ulama na daga sahabbai da masu bi musu da manyan malamai masu fatawa har zuwa wannan yinin namu. Amma kamar yadda muka faɗi, mutum ya tsaya raka'a 11 ya tsaya raka'a 11 ya filada. Don haka a tsare sallah, ku moci iyalanku gida su yi sallah. Wa'amur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Gidan da aka tsare sallah ba a talauci. Idan kana sallah, matanka na sallah, ƴaƴanka na sallah, to ba a talauci gidan. Allah na yi muku maganin ku, fi karfin abincin ku, ku fi karfi abin da kuke nema. Saboda wannan ayat ta wa'amur ahlaka bis salati wasbir alaiha, fa umuci iyalanka da sallah, ku yi hakuri da ita. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambayar ka arziki, nahnu narzuquka, muke arzikta ka. Sai malamai suka ce kawo wannan jumlar bayan an ce ka umuci iyalanka su yi sallah, to yana nuna cewa Allah ke arzikta ka. Ladar sallah fa ta tsaya nan ga arzikin da za a baka? A'a, sai Allah ce wal aqibatu littaqwa, karshen kwarin in an je can lahira yana ga mai takwa. Watan sallar da kake za ta yi maka maganin talauci duniya, kuma ta yi maka maganin talauci lahira. Allah sa ta yi muna maganin talauci duniya da lahira. Ba ku murci iyalanku su yi sallah, ya ɗaya daga cikin abu mafi falala da ake samu cikin wannan watan na ramadana, ayi sallar dare. Hausawa suna cewa azumi kakar sallah. Abu na gaba shine ciyar da dukiya saboda Allah, cikin abin da ake cikin ramadana, a ciyar da dukiya saboda Allah.
النبي صلى الله عليه وسلم حديث ياتي بعد من صحيح البخاري حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجود الناس النبي صلى الله عليه وسلم يافي كوا بيوا يافي كوا كيوتا واجود ما يكون في رمضان لوكتين دي يافي كوا كيوتا تشكي رمضان حين يلقاه جبريل لوكتين ملائكة جبريل كي هدوا دشي ويدارسه القرآن سيسوي مدارسة القرآن وانا شيني أسأل وانا تفسير دا كي تشكي رمضان ملائكة جبريل يهدوا دا النبي تشكي رمضان سوي مدارسة القرآن سي عبد الله بن عباس يتي تشكي أزمي تشكي رمضان كيوتا النبي صلى الله عليه وسلم هكا تيكي كما أريح المرسلة كما إن أنسكو إسكا إن أنسكو إسكا يسامونا سأي يسامونا زمني يسامو ما يغي يسامو ما يغي كومي إسكا سامو يكي هكا كيوتا النبي تكي تشكي رمضان كوا با يكي كوا با يكي كيوتا تي تايا ويا با ببا يا با كرمي داما أوجين رمضان يا يكي كيوتا ينا بادا غركي أواكي بودا يكي غبا إكا أوكا ناكني ينا بادا أكويا نريهدو ينا بادا أكويا دوبو ina bada akuya haka annabi sai sake kyauta a wajen ramadana to cikin ramadana kyauta ta ninninkawa take yi ya taba ce ma wani yace ya bashi yace ga dukiya nan ka doka ya doka ya doka ya kasa azawa yace ya rasulullahi ka azani yace nan dai ban azaka ka azama kanka dai doka ga guri abin da kake yi azawa kakkai zari ka doki abin da baka yi azawa wannan shine kyauta annabi a wajen ramadana ma baluka fi ramadan cikin ramadan kyauta ta tana ninninkawa haka ya kamata mu kasance kan mu dinga tunani an ce sadaka cikin ramadan da kyauta cikin ramadan sai wani ya tunanin cewa masu kuɗi ake su alhaji wani ake yau an yi wa'azi game da ku a'a insha Allah duk wanda a cikin masallacin nan da duk wanda yake jin tafsirin nan ya fi sahabbai da yawa arziki da kuɗi kuɗi na wannan kuɗi na duniya ya fi sahabbai da yawa amma kuma haka suke infaki cikin su duk wanda ke iya ba wanda ya rasu bai yi wakafi ba saboda infaki in naka cayi infaki a ciyar cewa akai kowa ya ciyar ba cewa akai sai masu kuɗi su ciyar ba ina ka samo cikin kanka masu kuɗi ake nufi da su ciyar a'a kowa da kowa ake nufi ya ciyar ka ciyar gwagwaro abin da kake iyawa ina makwabcin kan nan da baya da ina wane da baya da ina inda ake bukata yanzu akwai nau'ukan sadaka da ake samun lada annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqati sadaqatul ma mafi girman sadaka mafi falala shine ta ruwa zafin nan da ake yi ka samu kila jikaffiya wata ɗaya kake iyawa ka sa firjin tai sanyi ka kawo ma sallar tarawih ka ga yadda ake kokuwarta masu salla ne gaban ubangiji suna jin kishirwa ka kawo musu ledar ruwa daya nawa kila naira 200 kila naira 300 karkashe idan ba za ka iya wannan ba ko miliyan 300 gare ka baka iya fisuwa ka bayar daga zuciya ne daga sabo ne ba daga yawan dukiya bane sahabbai suna bayarwa suna infaki amma ba daga yawan dukiya bane daga zuciya ne liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wanda ke da yalwa ya ciyar daga yalwa tai baban kudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah duk wanda aka tawaye ma arziki ya ciyar wannan aya tana magana cikin suratul talaq game da ciyar da iyali amma mutlaka ce ga duk abubuwa na ciyarwa kowa yayi gwargwadon yadda yake iyawa don haka ku ciyar da dukiyar ku cikin ramadana ku taimaka ayi santas na da ake budin baki in ba a iyawa ayi ku hada da kai da abokinka ku yi santa daya ku hada da kai da wani ku yi santa ku hada ku biyar ku goma ku yi santa ba ku iyawa gidanka ka ginga gayyato mutum biyu uku kuna budin baki ko ayi kunu a fisuwa waje ko ka gayyato mutum daya ko baka da aure ka gayyaci wane mu ce zamu je restaurant kaza mu yi budin baki zamu je kawai ka samu ladan wani kai ma cikin azumi kake da ya wuce wanda suka ci a wancan azumi da wanda basu ci ba ina kudin suke ba su tsayawa rike dukiya ba shi ke sa dukiya ta tsaya ba kullun yini sai malaika biyu sun sauko guda yana cewa Allahumma a'ti munfiqan salafa ya Allah duk mai ciyarwa Allah ka bashi wani abu ya mamaye ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munsikan talafa ya Allah duk wanda ya rike Allah ka kawo mai kaddara Allah ka sa su fadi Allah ka sa yayi hasara to ya zaka bayi malaika ya dinga yi maka wannan addu'a kuma kana da shi kana da wata naira 10 wadda ka dauki abin da ke saka naira 30 sun rage naira 100 sun rage naira 1000 sun rage kila ma naira 100,000 sun rage mutane wajen infaki a cikin ramadana sun kasu kashi uku akwai mutanen da suka fi kowa kuɗi ba suka fi kowa infaki ba muna gani a kowane unguwa in ku yanzu kuke jin wannan magana ta farko ni ba da kai nake yin ta ba ni ina yin ta ne akan bincike ku je duk unguwar ku ku sa ido ku gani ban ce kowa mutane sa ido ba
kuje garinku ku diba ku gani mutanen da suka fi kowa kudi su ne ba su ciyarwa su ne ba su zuwa umra ga ramadan su ne ba su wa'annan abubuwan mutanen da dabaka mai bi musu suke wannan kokarin ya ciyar ya tafi ramadan akwai wanda suka fi shi ya tafi umra ga ramadan akwai wanda suka fi shi kudi cikin unguwa ba su yi akwai kashi na uku sa'idawa na kwarai wa'anda su ba su ciyar da kowa ba ba su yi komi ba dukiya ma ba su da ita da yawa ko su abin da suke wutar jahannama suke son sa kansu sai su koma gehe wai juwa ne ya ce umra maimakon ya kawo dukiya ne ya raba ma jama'a ina ruwanka waye ce maka kai giba tai kai baka ciyar ba kuma wanda ya ciyar wani wai ya dauki tafsiri wani yayi kaza ga kaza ya fe kullun ana ta wannan gibar ta mutanen da ke taimakawa su tafi umra wayan da ke taimaka ma kansu su tafi umra su yi neman lada to bai gaya muku mutanen nan da ke zuwa umra ku kiyaye cikin unguwarku su ne ke taimaka ma mutane zuciya ce ta infaki suna son su ciyar da dukiyar a kowane gari haka ne suke zuwa umra suke ɗauka nauyin tafsir a saka kuma suke ciyar da talakawa kuma su ne wa'ancan ke zagi su wa'ancan da ba su yi komai ba sun fi kowa kuɗi sai dai ka ji su Dubai sai dai ka ji su London sai dai ka ji su ina su sun tsira daga bakin mutane ba su zagin su yanzu kaddarta cewa wa'ancan mushtahidai masu ishihadin giba a cikin kakashin bishiya cewa juwa ne ya ɗauki nauyi masu zuwa a Facebook da a ɗauki nauyin tafsiri daga tahi umra gara kaba talakawa kuɗin kaddarta haka ne manya-manyan malaman fiqhu ne sun yi kowa ilimi abinda suka faɗi daidai ne yanzu mutum ya yi aikin lada guda biyu ku kiyaye ku ji wannan aikin lada guda biyu ne da babba da ƙarami babban shine ya ciyar da dukiya ya ciyar da marayu ya ciyar da talakawa ƙaramin shine ya ɗauki tafsiri a sa ko ya je umra a kaddarta wannan mazhabar ta ita ce daidai to idan akwai aikin ibada guda biyu da babba da ƙarami in mutum ya yi ƙarami ba a suka ta bi ijma'il ulama kamar yanzu mutum ne ya je masallaci ya zama ya ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam sai wani yana ce yana giba kakashin ice kakashin bishiya sai ya ce kada Allah ji wani wawa mai kai karatun Qur'ani wai wai salati yake to kai fa da kai ba kai karatun Qur'ani ba ba kai salati ba giba dai kake yanzu shi wancan ya biya umra ya tafi annabi ya ce al umratu fi ramadan ta'jilu hajjatan ma'i umra a ramadana dai dai take da hajji tare da ni duk wanda ya tafiya umra cikin ramadan kamar wanda ya hajji tare da annabi ne wancan ya dage ya tafi kai baka tafi umra ba kai baka ciyar da kowa ba kuma kana da abin ciyar da mutane datan nan da kake sawa ka zagi mutane ta isa ciyar da miskini daya ka ce kai daga yau ka musa data har abada kudin nan na data tunda ba wahayi akai ma da datan nan ba balle ka ce mutane za a ma wahayi ba su jiya ba ka yahe Facebook ina da kake hawa kana sukan masu dokar tafsiri da masu zuwa ramadana kudin datan nan zaka je ka ci da miskini tsakaninku da Allah wanne yafi ga ka ciyar da miskini da kai data amma kai banda kai duk wa'azin da kake banda kai kana da dama kai Facebook ɗinka wayan nan da ka Facebook ka sai da ita ka sai gidigwa wanda yake kawai kira take yi sauran kuɗin sai ka ciyar da miskinai a banda kai wata kai kana da dama kai falala tufafi nan da gari ka kala uku ka sai da kala biyu ka ciyar da a to ashe tunda kana da dama kai da ka gana ma da dukiyarka do Allah ka sassauta ma wani in yayi yadda ya gana ma da dukiya tai babu shakka wanda ya je umra da wanda ya dauki tafsiri ya kai da kasa data kai Facebook nesa ba kusa ba ya fika to don me zaka zagi in zagi ne ka fara zagin kanka baka in zaka posting sai ka ce do Allah jini na sai data ga kuma marayu suna bukatar kuɗi sai a ce a to kai kokari ka sauki kanka kenan balle fa ba musallam bane cewa wai yin sadaka yafi zuwa umra yafi zuwa hajji yafi irin wa'annan ayyukan ba musallam bane wasu malamai suna ganin a'a in dai ba yunwa ta kai yunwa ba in ba halaka mutane za su yi ba to gara a tafi hajji ko umra da a ɗauki dukiyar nan a sai abinci a ba marayu ko a ba talakawa in dai marayun nan suna da abincin da za su ci in dai makusantan nan suna da abincin da za su ci yanzu falala ce ƙari ne in dai wani yana da tufafi kala biyu yanzu na sallah ne yake bukata a mai na uku in wani yana da tufafi kala biyu sadaka tubafi ne yake bukata a bashi kala uku in wani yana da abinci kai yake bukata to gara ka tafi aikin hajji da umra wani mutum ya zo ya iski Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yace mai madha yaqulu ulama fi rajulin atahu dhul arshi malan hajja wa atamara fa hazzahu shawqu nahwa al-mustafa qaraban atarawna al-hajja afdalu am itharuhu al-fuqara am hajjatum li abihi afdalu am madha tara ya ulama aftuna ya kama ibnu taymiya wannan fatawa yace aftu muhibbakum
ku yi mamaye son ku fatawa mutun ne ya je aikin haji yayi umra ya dauke na farilla da wajibi Allah ya bashi kudi fa hazahu shauqu nahwal mustafa qaraban sai zuciya ta yaji tayi gefin annabi shi madina yake son ya tafi sai ya ce atarauna alhajj afdalu kuna ganin ya tafi aikin haji shi yafi am itharuhul fuqara ko ya dauki dukiyar nan ya raba mu talakawa yanzu ya zo yace am hajjatul li abihi afdal ko kuma ya je yawa baba ne haji shi yafi sai ce ibnu taymiya kai min fatawa sai ibnu taymiya yace aqulu bi anna alhajj afdal bi anna alhajj afdal min fi il tasadduq wal ithar lil fuqara hadha jawabuka ya hadha muwazanatan wa laysa muftika ma'dudan min ash-shu'ara yace ina cewa ka je aikin haji ko kai umra shi yafi ka kebanci talakawa cikin haji da zakawa iyayenka fa akwai biyayya ga iyaye sai yace wannan shine jawabinka daidai da ansarka wanda ka tamba daidai da tambayarka wanda ka tambaya ba mawaki bane ka zo min da waka ni ma na ansa ma da waka ne da waka ka zo min amma ni ba mawaki bane ala kulli halin ibnu taymiya ba shi kadai ba da malamai ka bane da yawa kafin shi suna ganin cewa gaga wanda ya tafi aikin haji da umra na nafila da ka dauki dukiyar nan ka bashe ta ga talakawa su ci in dai suna da abincin da za su ci in ba talauci bane na babu komai yanzu irin talaucin da muke ciki in an hada shi da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yanzu ba talauci bane yanzu abin da muke da shi shine son duniya ne yayi yawa cikin zukatan mu sai kaga mutun da tufafi kala biyu amma yana cewa talauci mutun ya takalmi kala biyu da takalmin da yake sawa da wani takalmi a gida amma yana kiran talauci mutun yana da abincin da zai ci ne yanzu da anjima amma yana kiran talauci ku tsaya ku ji wayan da adda talauci ku hada wannan talauci da talaucin lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata cikin sahih muslim Annabi sallallahu wani mutumin Madina ya zo ya gaida shi da ya ganshi sai ya tuna ina Sa'ad Sa'ad baya da lafiya sai ce mutanen Madina ina Sa'ad dan uwan ku Sa'ad suka ce ya ji dama ya rasulullah bata rashin lafiyar da gare ya ji dama sai Annabi ya ce ku tashi mu je ganin shi sahabin hadisin yace Annabi ya tashi da mutum goma sha cikin su babu mai mayafi duk zane gare su saboda talauci babu mai hulla saboda talauci babu mai takalmi saboda talauci wannan talauci yanzu duk duniya ba a samu ne a samu mutum goma sha wuri daya gaba ɗayan su wando ɗaya gare su babu mai riga saboda talauci ko ya ga gari ga babu babu mai takalmi saboda talauci babu mai hula saboda talauci yanzu ci gaban da aka yi ma in ma baka da takalmi zaka samu ya sai TV ya yasu ka dauki kwalin TV kai takalmi a da babu kwalin TV da za a dauka yi takalmi wani zai sha ruwa ya yadda gora ka dauka kai takalmi yanzu a da babu mai goran ruwa da za a yi takalmi da in an ce babu ana nufin babu ne kawai babu ce a cikin wannan yanayin fa na wannan talauci ake zuwa umra ake zuwa haji ake layya annabi bai taba hana aje haji ko aje umra ko ayi layya bai ce mutane ba suna cikin kaza don me za ku je haji ko umra bayan kun taba yin aikin haji ko umra talauci lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wata mata ta ce ban har da ci suratul qaf ba sai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da murhun mu da nashi murhu daya ne unguwa zaka samu gida daya biyu uku gida biyar murhu daya gare su saboda babu abin dafawa gidan Annabi sai ayi wata daya wata biyu jinjirin wata na uku ya fito wata biyu tur ba a taba aza tukunya ba saboda babu abin dafawa don shi mutane ba su bukatar murhu gidan su ba su bukatar tanda gidan su saboda babu abin dafawa sai dai ga murhun unguwa kowa ya samu ya je can ya dafa yau ko wani gida akwai murhu wani gida ma akwai kitchen amma akwai kitchen gidanku saboda abara ga kun zo ku ci abinci ne kun shirya mu ci abinci amma kullun ka bude baki cewa kai babu babu saboda me saboda kai kullun son ka kai a tara duniya kullun son ka kai abin duniya yayyawa kullun son ka kai kaji irin talaucin da akwai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam shin mutun zai iya sallah da zane ɗaya babu mayafi kamar yanzu a ce mutum zai iya sallah da wando ɗaya babu riga sai Annabi ce ta cikin kuwa adda mayafi wa adda zane da mayafi watan cikin kuwa adda zane da wando da riga da taguwa inda da riga da wando dole ne to ai da wasu ba za su iya sallah ba yo ka ga ya min wa adda talauci bai da tago da wando sai ɗaya wanda yake sayi da shi yo sharabinka in ba mahaukaci ba a hanya kaga mutum na tafiya saboda talauci babu rigar sama babu irin wannan talaucin da akwai lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam amma mutane abin da gare su yanzu rashin gode mani ima Allah rashin gode mani ima Allah shedan yake zuwa yawa mutane wahayi sai kasance duk abin da saboda Allah za a yi sai ya nuna musu cewa sokewa yake yi yanzu fa mutane za su wuce ga hanya
shiga ana gini dunna baka a sama ya an gama wannan duk wanda ka sani injiniyan gini kwararren injiniya kira shi da waya kace mai kana da aiki zai ga ma wallahi ayyuka sun yi mai yawa sai an dawo da waje aiki kaza duk gari saboda mutane suna cikin yalwa da kudi ko ina gini akai mutum ka wucewa ya ga gini an aza dogo ya ce mina ne akai sai ce hutal ne ya ce masha Allah kai amma hutal din nan zai yi kyau kaga akwai gigin ya hutal akwai dan kane akwai sokutu gese akwai kaza duk bai kawo su sai ce mai wuce sai ya koma ya ga ana wani gini ya ce ma'aikata kaza ce za ta taso da ce inda take ta dawo sabon ma'aikata ce akai ya ce masha Allah wannan gwamna yana aiki wannan gwamnati tana aiki sabon ma'aikata ya wuce ya ga wani gida ya ce mina ne wannan a ce wani ne ka gini ya ce kawai amma ya yanzu injiniyoyi sun iya gini kaga style inda aka yi mai ya biyo ya ga aza wani ya ce mina ne a ce masallaci ne sai ce mutane yunwa suka ji muna ganin ba masallaci ake bukata ba ka ji wai wacin da an aza mu Allah bulo guda mutane yunwa suka ji sun dade ba su mutu ba da yunwa in dai in an gina hotel sun koshi in an gina ma'aikata sun koshi in wani ya aza gida sun koshi amma da an aza bulon masallaci yunwa suka ji kai wannan yunwa kware ce kuwa na akai sai da form na takar shugaban kasa miliyan 100 wasu miliyan 50 wasu na takar gwamna miliyan 50 mutane suka dinga saye lokacin kowa ya koshi kowa bai jin yunwa amma da an dauki tafsiri 250 a sa rere wa mutane yunwa suka ji yanzu haba je da shadan ke wasa da kokwalen mutane duk an yi abu gidajen rediyo wannan da ake sa tafsiri da gidajen talabijin din nan mafi yawa har shekara ta dawo daga waƙoƙin Hausa waƙoƙin India kamfe in za a je a ɗauka live sai mun kashe su sai mun buge su sai ya ce mina na ka ce kamfe ce yayi daidai da Ramadan ya zo ji innal hamdulillah yanzu fa wallahi yunwa mutane ka ji don me aka dauki nauyin tafsiri kawai shi damuwa ta yi don me an kai addini umran nan da ake zuwa yaushe ake zuwa umra so nawa ake waka zuwa umra daga Najeriya daga Najeriya so guda a sati jirgi guda ke zuwa Saudi iya shi Eko Badar su yake direct a sati so ɗaya saboda ba a zuwa babu kwastomomi sati so ɗaya ake zuwa Ingila daga Najeriya zuwa London kullum akwai jirgi biyar da bai tsayawa kullum yake zuwa amma duk daidai ne mutane sun tafi a ba matsala Ingila ya tafi a Dubai ya tafi ina yi Saudiya mutane yunwa suka ji araba musu kuɗi ku gane cewa akwai inda shedan din ke zuwa kawai in an aza abu na alkhairi ne sai shedan ya zo ya nuna cewa da aka tafsiri da aka doka lokacin mutane ke jin yunwa lokacin da aka sai da form miliyan 100 miliyan 50 miliyan kaza mutane sun koshi lokacin da aka sa campaign mutane sun koshi lokacin da aka sa dandalin matasa mutane sun koshi lokacin da aka sa a kula mata kaza kaza haƙƙin mata mutane sun koshi kawai lokacin da suke ji lokacin da aka sa shata da dan kwairo duk mutane sun koshi amma ana sa mahir din nan da kake shi kenan mutane sun fara jin yunwa don haka ku kiyaye shedan yake muku wahayi ku yi kokarin gyara tunanin wasu daga cikin mutane na cewa su daina irin wannan tunani abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine ga an yi zabe mutane su yi kokarin su Allah ya yi nashi zabe ya kamata mutane su yi kokarin yafe ma juna su da dauka kaddara kurakuran da aka yi lokacin kamfe da lokacin zabe da kana jin haushin makwabcinka kana jin haushin dan uwanka an riga an gama an wuce kuma wa'annan mutane ina tabbata muku mutanen da suka yi takara da juna a 2023 din nan dukkanin su ko da yawan su ko takarar shugaban kasa ne ko na gwamnoni ne ko na sanatoci ne 2027 za a guda ya daga hannun guda yana cewa a zabe shi za su haɗe ku kuma su baku kuna ta kiyayya kuna ta gaba da juna duk ba waɗanda suka yi takara wannan karan 2015 gaba ɗaya su tare suke 2015 wanda suka yi takarar shugaban kasa gaba ɗaya tare suke wanda suka yi takarar shugaban kasa a 2019 a party mutum uku suka rabu kowa wannan ya je party kaza wannan ya je party kaza wannan ya je party kaza sai da kowa maslaha kai ne yake dibe to Allah ya zabi wanda ya zaba ka je kanin nan naka dan uwan nan naka wannan naka ka bashi hakuri Ramadan ya shigo ku yi hogin juna a cigaba da zama lafiya don Allah kar ku tafi a cigaba da zage-zage a cigaba da jin haushin juna a cigaba da a'a wanda aka zaba fa sai ku yi musu fata alkhairi Allah ya sa wannan zaben nasu ya kasance shine alkhairi Allah ya taya su riko Allah ya ba su shikenan an wuce wurin ni ga wanda ne so amma ga wanda Allah ya kaddaro to duk yadda aka yi ni ba zan hada abinda nake so da abinda Allah ya kaddaro ba sai a huta lafiya don haka watan Ramadan ya shigo bayan gama zabe kafin a yi rantsuwa don Allah ku je ku shirya da mutanen ku
kowa ya shirya da makwabci ne da aboki ne da dan uwa ne wanda kafin Ramadan akan wane suka yi fada da shi akan wane sawa'un waɗanda suka ci ne ko waɗanda suka fadi ne waɗanda suka ci ayi musu addu'a Allah ya musu muwafaka waɗanda suka fadi ayi musu addu'a Allah ya ba su hakuri ya ba su iko goma kaddara duk inda suka tafi ba za a iya canza wannan kaddara ba in sun je kotu aka ansa aka ba su to dama haka Allah ya kaddaro cewa wannan zai yi wata kaza a anshe abawa ne haka lamarin yake ba ku ga ainak ma sai ta ci gagar da za a zabe ba sai zan bai daidai da yadda Allah ya nuha ba sai dole a banna ainak ta ce ni ma na gane ba zan iya ba an dage sai lokacin da Allah ya nufa shine kawai yake nufi fa sai lokacin da Allah ya rubuto baka ku ja ƴan uwanku ga jiki ku yi musu nasiha ku nuna musu cewa ya kamata su so juna ya kamata su wannan kiyayyar ta wuce ya kamata abinda wannan demokradiya ya kawo na bayyana cikin illolinta ya riga ya wuce kuma a hari gaba Allah tabaraka wataala ya muna muwafaka Allah ya sa mu dace Allah ya bamu alherin da a cikin wannan watan na Ramadana Allah ya bamu ikon azumta ta yi za mu tashi sai mun ci no akwai lokaci bai wuce minti 7 da minti 10 sha muka fara dai ta zuwa minti 10 insha Allah zamu dai muqaddima kadan sai mu tashi yadda muka saba shine yadda muka saba inda muka aje waccan shekara mu aje karshen suratul sajda wanzu kuma zamu tashi farkon suratul ahzab a shekarar da ta wuce duk surorin da muka karanta surorin makkare mun karanta ankabut mun karanta rum mun karanta luqman mun karanta sajda wanda ke wa'annan dukkanin su surori ne na Makka dama kuma surori na Makka suna koyar da tauhidi ne surorin Makka suna koyar da tauhidi kadaita Allah a san ba wanda ya cincinta abota mu da gaskiya sai Allah ayi imani da manzanni ayi imani da alba'athu ba'dal mauti wato dukkanin su abu uku suke koyarwa imani da Allah a yadda da manzanni a yadda da za a yi tashin alkiyama duk sura da kaje an ce makkiya wannan shine babban makasudinta baka sai ta kawo maka annabawa labarin su da yadda suka shagugwar maya da mutanen su da yadda suka kira mutanen su a cikin surorin da muka karanta na Makka kamar da nau'in surorin Makka za ta koya mai da ake mu'amala da makiya sai a ga yaman annabi a kawo mai kissa annabi Ibrahim a kawo mai kissa annabi Nuhu a kawo mai kissa annabi Hudu a kawo mai kissa annabi Salihu a kawo mai kissa annabi Shu'aibu a kawo mai kissa annabi Musa da Isa wato duniyar sa ake haka a nuna mai ba kai dai ka fara shan da wahala wajen da'awa ba shi ake ma tasliya ana lallashin shi ana cewa su ma sun sha wahala a ce mai in kafire suka ce kaza kai ma ka ce musu kaza idan suka yi kaza kai musu kaza wannan shine nau'in surorin Makka da suka wuto yana magana makiyi makiyi ne na waje wanda ya fidda kiyayya tai makiyi ne wanda yake kafiri wanda bai yarda da Allah ba tattalin abinda surorin Makka ke yi su nuna logic na ya za ka yi in ka haɗu da mushrikai wanda ba su yarda da Allah ba ya za ka tabbatar da akwai Allah ya za ka ja mutane zuwa ga Allah ya za ka zama rayuwa cikin wahala da kunci ya za ka yi in kana cikin mutanen da sun rinjaye ka wannan shi abin da muka karanto a surorin Makka in kana cikin mutane ƴan adawanka da kai ne mafi karanci cikin su kai ne mafi karanci da yawa da karfi ya zaka yi mu'amala da su don shi a ba mu labarin annabawa da suka fara yadda ake karyata su yadda ake alƙawarin kashe su yadda aka kaza da suka tsaya akan gaskiya suka tsaya akan da'awa sai Allah ya tsayar da su duk haka muka yi ta karantowa a baya yana nufin tsaya kenan a kuɗin injin sai mun cika lokacin malas sai mun muqaddima gobe zan kawai tashi za mu wannan shine sha'anin surorin Makka to surorin Madina kuma sabanin haka
surorin Madina suna kira ga tauhidi kamar yadda surorin Makka suke kira ga tauhidi su ma suna kira ga tauhidi amma su kuma surorin Makka su adda hukunci hukunci a surorin Madina su adda hukunci hukunci sai da aka zo Madina aka wajabta sal aka wajabta azumi sallah kai aka wajabta tun Makka sai da aka zo Madina aka wajabta zakka sai da aka zo Madina aka hana shan giya sai da aka zo Madina aka fadi hukunci hukuncin aure don haka su yanzu surorin Madina abinda suke magana game da shi shine hukunci na mu'amala ta yau da kullun ta halas da haram wace halas da haram me hukuncin kaza wasu hukunci hukuncin azumi wasu hukunci hukuncin sallah wasu hukunci hukuncin zakka wasu hukunci hukuncin auratayya wasu hukunci hukuncin cinikayya wasu hukunci hukuncin haji wasu hukunci hukuncin wasu abubuwa da aka haranta suratul ahzab da zamu karanta yau sura ce ta Madina don haka hukunci hukuncinta da uslubinta ya sha bamban da irin uslubi surorin Makka da muka karanto a shekarar da ta wuce don haka ita za ta yi muna magana ta cikin gida ne don shi surorin Makka in sun yi magana makiya suna magana kafirai ne surorin Madina suke magana game da munafukai da kaji sura na magana munafukai alama ce ta surorin surar Madina ce wata makiya na ciki yan antipati internal conflict take magana wanda suke nuna muke muku naku ne amma ashe daga can su ne muku zagon ƙasa to su wannan ke surar Makka ke magana akai kuma a sha ne rayuwa kowa da irin su ba annabi ɗaya ya fama da su ba annabi a Makka yayi fama da makiya na ciki kadai babu makiya na waje a Makka aka shekara 13 aka gama babu munafiki ko daya duk wanda yake daga Makka yake babu munafiki don haka babu munafiki cikin almuhajiruna babu munafiki cikin mutanen Makka amma da aka zo Madina aka yi karfi sai zaina da makiya guda biyu makiya na ciki da makiya na waje to duk wanda yake karfi haka ne ka san irin darussan da muke dauka daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kake asfala safilina lokacin da kake Allah ya baku musamu baka da wani makiyi na kusa kai babu ruwan kowa da kai babu mai hasadarka babu ruwan kowa da kai amma ran da ka fara tasawa to yanzu zaka yi amfani da makiya biyu da nan waje da na ciki wani na nan cikin cycle ɗinka baya son ka wani na nan laƙi da kai baya son ka wani tare kuke ajiya da ka faɗa mai sirrin ka zaka ji shi waje wani gidan ku daya wani katangar ku laƙe wani fatin ku daya amma shi ke yi muku zagon ƙasa yadda za a yi ku faɗi zaɓe yana jin daɗi in kun faɗi to kowa yana da irin wannan matsayi da ka samu ɗaukaka kana da irin shi to irin waɗannan su kai kama da munafukai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam don shi Allah ya saukar da suratul ahzab da ita da wasu irinta na surorin Madina kamar suratul tauba kamar suratul munafiquna dukkanin su surori ne na Madina waɗanda suka yi magana game da munafukai da munafuci da ya za ka mu'amala da waɗannan na ciki don haka suratul ahzab za ta gaya mana ya za ka yi mu'amala da waɗannan makiya naka na ciki cikin manya-manyan abin da wannan surar take koyarwa na farkon su akwai al-ahzab inda aka kira ta da shi ghazwatul ahzab ghazwatul ahzab yakin da aka yi don shi wannan surar kaɗai cikin qur'ani ta yi maganar wannan yakin don haka wannan ta yi magana ayoyi masu tsawo da ya aka yi wannan yakin ya muminai suka yi ya kafirai suka yi ya munafukai suka yi cikin wannan yakin duk za mu ji ya annabi ya yi mu'amala da muminai ya annabi ya yi mu'amala da kafirai ya annabi ya yi mu'amala da munafukai a lokacin yakin ghazwatul azab don shi wanda ya kai ya cika shine wanda ke iya mu'amala da kowa akwai wani bai iya mu'amala ba sai da wayayyu kawai to wannan tawayayye ne wani bai iya mu'amala ba sai da ƙauyawa in ka kai shi inda wayayyu zai saba wannan bai hadu ba wani ne masu kuɗi kawai ya iya mu'amala bai iya mu'amala da talakawa ba wanda talakawa kawai ya iya bai iya mu'amala da masu kuɗi ba wasu kuma wani da sarakuna da masu mulki ɗaya ya iya wani da waɗanda ba su da mulki ɗaya ya iya shi annabi ya iya mu'amala da kowa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana za mu ji cikin wannan sura cewa abin koyi kyakkyawa yana ga annabi ya kamata mu koyi da shi za mu je da mu'amala da kowannen su a cikin ghazwatul ahzab za mu ji yadda wannan surar ita as-surar da tafi kowace magana game da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan surar ayoyin da suka fi kowace ayoyi magana game da gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kasan duk wanda ba annabi ba duk wanda ba annabi bai an tona mai asiri yadda yake mu'amala tsakanin shi da matar shi an ci mutuncin shi an tona mishi asiri ai mai ba daidai ba amma annabi saboda ya kai babba sai kasance shi duk ko sabani suka samu da mata tai sai a faɗi cikin qur'ani domin me domin kai kai koyi da irin wannan irin matakin da ya dauka kai an faɗi na gidanka an tona ma asiri
shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam in an fadi na gida ne ya kasance abin koyi ka san girma yana faduwa in bai da yawa ne amma shi annabi girma ne bai faduwa kai yanzu an fadi da kake da matarka matanka suka yaji matanka suka yi kaza sai ka ji dukan muzanta sai ka ji girma kai yana bukatar ya fadi saboda girman ka tangal tangal yake amma na annabi permanent girma ne babba ne wanda baya faduwa haka shi an fadi annabi yayi kaza da mata ne har mata ta tayi yaji na Aisha ta koma gidansu akan qissatul ifki har annabi shi ya tashi ya koma masallaci ya kaukace mata ne wata daya saboda kaza sai ga girman annabi ya karu sai ga dokaka annabi ta karu saboda me saboda shi girma ne ba irin wanda yake faduwa bane cikin wannan ayar ya kasance cikin wannan sura ya kasance akwai ayar da na Aisha radiyallahu anha tace da annabi zai boye manzanci da ya boye wannan aya saboda wannan aya ta yi magana game da shi ne don me kai kaza ga abin da yasa kai kaza wanda ke kowa yana son a rufa mai idan yayi wani abu cikin zuciya kuma amma annabi da ya kasance shi abin koyi ne sai ka tance komai nashi ana fisuwa a gaya ma jama'a domin su san cewa ga matsayin annabi ga girman annabi ga yadda za su iso shiga cikin irin wannan yanayi cikin wannan surar ayoyi cikin wanda aka fi kowanne mai ayoyi karantawa a cikin jama'a suka fi yawa cikin wannan surar inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi take wanda tana cikin ayoyin da aka fi kowanne aya karantawa a cikin qur'ani cikin wannan surar aya da tayi magana ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida wanda ake karantawa wurin khutbatul haja ana magana cikin wannan inda a aure ake karantata cikin wannan surar take cikin wannan surar ayan nan da ana wa'azi game da amana take ake karantata watan wannan surar ta kunshi abubuwa da yawa da hukunci da yawa wanda yake nau'in surorin Madina ne surorin Madina suke kunsar hukunce suke kunsar maganganu gabi da munafukai da kuma makoman munafukai don shi zamu ji gobe yadda ayat surar ta fara kusan haka surar ta kare da shi wata hukuncin da aka fara da shi kusan shi aka kare da shi lokaci yayi amma Allah ran makaranta muna ko aya uku na farko sai kasance mun tsaya nan gobe in muka dawo sai zan su zamu fassarawa بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا نعم الله يبارك يكون دوغرا غريشي انا زامو داكتا غوبي ان شاء الله زامو فارا دا فسر وإن آيوين دا كوما تشيغا ودا تفسيري أبو وانا مونك فادي ديدي الله يبارك منادا كوكوري دا مونك يي الله يشافي سو تشكين زوكا تمو يشافي سو تشكين لتفامو وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله